Ki kasance tafi da ni, karkiyo nisa da ni, ba na agaji. Kin ga kin sa zuciya na bugun ɗari. Na yi ƙaura dole ne ni na bar gari. Ni malama. What is your name? Wallahi kin san malama ni tun ina nursery 1 na daina zuwa makaranta. Kin san akuya ta cikin comment ba. What is your name? I'm asking you your name. To malama mu ba koya mana akan allo ba. Sunan naka in ne baka sani ba, what is your name in? Wallahi malama kin san ba koya mana fa akan allo ba. Tukunna ma mai sunanka. Wani? Saminu. Ka ji ƙato. Amma kai sabo ne a aji na ko? A na dan kwana biyu. To ai ba na ganin ka, amma ina na same ka bacci kake yi kullum. Kin san babban mu ne yake tura ni da jakuna an bujeji yabo kasa. Shi sa kwana biyu bana zuwa makaranta. Madalla malam Saminu. Yes seated. Zauna. Yes seated. Hannu. Tambayan ku nake. Kai ne? Na no wallahi. Kai ne? A'a ba ni da wani ba. Ina ganin bayan can ne. Kai mu zura da idanuwa. Kai ne ka hudo? Ni kori biro ma ban sani ba. Ya? Anya ma ba kai bane. Zan dawo. Zan dawo. To na dawo kanku. Kai ka hurgo fefan. Malama ni ban san ma me ake yi ba. Tunda kika shigo kika yi magana ni ban. Ai shi yasa na ganin waya a jikinka. Malama ta rike waya ka rike. Ina ga kai ne ma? Ba ni bane ba. Malam, me bakin kaya? Kai ka hurgo? Ni yau na fara zuwa. Sweet what? Ban ga me ka fara. Mun je kauye ne wallahi, ba su ka mana amma na fara yau da mu. Kai. Allah. Ba Allah. Kai ka hurgo ka kunguna da anya. Ni ina zargin bencin nan ba. Anya ba kai bane da ka kunguna da kai ka hurgo fefan nan. Ni bacci ma nake yi ba tun da nan. Kai. Ku ga min gaskiya ajin nan wa hurgo fefan nan. Ni ga ban gani ba gaskiya. Waye magana ta? Ina dawa, ku jira ni. Ba Allah. Na gani kaman kai ne ma ina ganin mai gaskiya ne ko mara gaskiya ne. Ai ni nan da kika gani ni wakilin masallacin Juma'a ne. Na fi kowa gaskiya a Sai sa na ganka da jan hula. Wallahi da mu tus. Wallahi. To fita ka ga wancan kanci ka nuna min wa abun nan. Ko kai dutin ya kuma kanka. Malam. Mu je. Ai ni nan da kika gani ba abin da ba zan iya ga ya ni akan gaskiya ne. Mu je mu ne. Ai shi za a ji mu aka kare mu. Kin ga ganci na ni kare ne. Shi yasa na ganka, shi yasa ma na zo bencin da sunna. To irin mu ne mu da. To a fito a ga min waye. A ga ya min waye a nan faɗa mu. A nan ko? Malama, Na'am. dan Allah dan Annabi ki duba nan gwam. Dan Allah waye fi miki kala da kala hauka. Ka ji ƙato. An je ka faɗa ina zan gane. To ke yanzu ba za ki iya tantancewa ba malama? Ɗan aji na ma tantance mu ne, ai ba na gane shi. In dai kika tantance wanne ya fi kala hauka, shi kaɗai zai iya aikata abin nan. Ni nan da kika ganta ni ba ruwana, ban san komai ba. Ni kamar na tsakiyar nan ne ma ya min kama da kalan haukan. Na tsakiyar nan shi ya min kama, ko ba haka ba, haka kai ne. To ai ni dai ba zan ce komai ba, amma kala hauka na je ki. Yau ma ku ci wani wana wuta. Fito min da shi, fito. Kai ma ka hurga feban nan. Fito. Fito. Ku matsa masa ba shi.
ina son ki malama. I love you. Birnin zuciyata, madinar zuciyata. Kai. Ba zan iya daina son ki ba. Kai, malama, na ga haddo ni sai kule mai I love you ake ce mai kome. Malaman ka za ka rubuta I love you. Malaman ka inda za ka rubuta I love you. No. Tuguna. Malama wallahi mun da kawai kin mun wallahi. Kana ƙara faɗa I love you ne? Malama to. Tuguna. Malama yi sai na san cewa wani aure ba malama. Ƙara faɗa kai? Ya guri malama. Ƙara faɗa I love you kai? Wallahi.